Da Daura Kahutu rara kenan yayi ma gwamnan Katsina wato Aminu Bello Masari a inda yake ce mashi damo sarkin haƙuri. Kun san da cewa damo abu ne mai kamar ƙadangare mai haƙurin tsiya. Kuma wanda kuke gani autar rarara ne koko shagon rarara, to sunan shi Umar Shagon Rarara, shine ya hau wannan waka kuma muke ƙoƙarin wurin kawo muku ita mai taken ba komai ke cikin waƙan nan ba illa ƙafiya kala-kala daban-daban kashi-kashi wadda mawaƙin ya zo da ita ta ɓangare da dama akan nuna halin gwamna. Nan sai Daura Kahutu rarara yake cewa gyaɗa ba za ta ƙi yin maiƙo ba har sai dai idan ba a murza ba, sannan kuma yake cewa ba a fika da people ba sai dai idan ba a ƙilga ba ɓangaren siyasa. Na san ba a fika siyasa ba, sai ba a gurza ba, sannan ba a fika da people ba. Gwamna Aminu Bello Masari sai da ya fito takarar gwamna kusan kari so biyu ko in ce so uku, amma bai samu nasarar lashe zaben ba, har da ya ƙara fitowa ya samu ya lashe kuma ya wuce, yanzu an ba shi wata babbar kujera. Wato anan abin da yake nufi cewa gwani shi ke ba gwani tsoro ko kuma ya bashi gwani horo, a'a tsoro kenan, wato yana nufin shi Masari gwani ne, yana ba wasu gwanayen tsoro. Sha sau. Dare mai baiwa maza tsoro, guda mai tare dubun taro. Ko da ban faɗa ma ba, kai ka san wannan waƙa tana ɗauke da ƙafiya daban-daban kashi-kashi daki-daki. Sha. Abinda Daura Kahutu rarara yake nufi anan yana cewa domin su Masari su ne suka shuka abin da za a mora a cikin jihar Katsina. Hakan ne ya sanya na ɗauko wannan waƙa domin jaddada muku maganganun.